Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa musu yin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake jaddada soyayyar shi Ibrahim ya sake daga bakin Sheikh Sani Khalifa Zaria. A ce shi ko kace in yasu ba so bane. A ce shehu baka aikin shehu ba so bane. Me shehu yake yi? Shehu ya ga maka aikin sai za sara khairun nasi surtu wara'ahu wa in halla yawman bal masiru da nisa. Iza sara hayun nasi inda annabi ya bini Ibrahim nan nake sa kafa sirf wara'ahu wa in halla yawman ya annabi ya sauka kai abin nisa ni ban ga bangawulin sauka ba to aikin shehu kenan kana aikin shehu kana sallah kana zikiri kana istighfari kana karatun qur'ani kana jure cutar makiya kana jure cutar makiya an zage ka ka jari an da ke musu ce talami zatu shehu tijani fasbiru ala kaidi a'da'in madad dahri tansaru ai wallahi duran da kaji ana zakin ka kan muna baka ce alhamdulillah ai dai mun kai mutumin banza ne wale zage ka ai sai ka zama mutumin kirki a maka hasada in baka da abin hasada ne za maka hasada ai kai Allah karo makiya mun ga garbin su shine son son shehu Ibrahim shehun da yake boka kirje cewa hal ausarin ainaka misliya sa'iran suluki wajazbi wal ulum fuyulu dan Allah ina tambayan ka ka taba ganin kama na shehun da kansa yake fada ba ka san in te goye ambaliya ba mai tsare shi ko dole yi magana in ga da wani wuri sai ce wa aina barhama ma barhama ta fa no bi wai wai ma barhama ne dan kankanin bawon Allah har mutane suke farahi a cikin son sa yau kuma sai ce kai ka taba ganin kama na wala absarun aina ka misliya sa'iran sa'iran kullun tabiya nake a halaran Allah saliki majzubi Allah shi majzubi mahaukaci a cikin Allah ne in ka dawo ma mahaukan nan ka da ka rawo mahaukacin to wajazbi ni saliki ne majzubi ka taba ganin ulumu fi yulu ilimi mai kwarara irin ai wallahi ina ga ya mutane wallahi mu gode Allah.